Himma TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka da suke tare da mu a kowane lokaci a wannan kafa mai albarka ta Himma TV. Muna yi muku sallama da gaisuwa irin ta addinin Islam. Lallai Himma TV mun kara gurare da dama, mun kekkewaya, mun kai ziyarce-ziyarce da irin zamantakewa da ake ciki na wannan rayuwa. Haƙiƙa duk wani mai hankali, mutumin da ya san me yake yi, ya san muna cikin wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma saƙon da za mu aika ga al'umma shine muna amfani da wannan dama wajen isarwa da al'umma saƙo akan cewa ƙunci da damuwa ba sa taɓa dawwama, kamar yadda mu ma ba za mu taɓa dawwama a duniya ba. Matuƙar mutum ya yi imani da ƙaddara mai kyau da akasin haka, to babu abin da zai tayar masa da hankali a wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Himma TV. Himma TV. Za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu, duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.